Na'am, ga taken ƙasidan mu mai sunan ƙarshen jijjiga. Yanzu takenta shine jijjigar ruhi, ga an shi ta kamar haka. Na fito yawo gaba gaɗi, gashi yau sun ƙundime ni. Na fito yawo gaba gaɗi, gashi yau an jijjiga ni. Fari dai na yo nadamar cin mutunci wanda na yi ni. Gashi yau ulama sun ce ya kamata a rataye ni. Ga bayanai na ta yawo jami'ai sun kewaye ni. Gwamna gani gare ka na zo gun ka kai afuwa gare ni. Kar ka sa auce da ni jal ko ka sa su rataye ni. Shak maɗattai ka yi nasara tun da kun tsiye ni. Tambayoyin malaman nan walla sun zo min da tsanani. Nai nadamar furta kalmar banda kunya ku gudani. Na faɗa a fito a zauna gashi yau an tsiye ni. Nai zaton na tara ilimi ga kuɗaɗe a gare ni. Ga mutane masu bina masu raunin imani. Ga nasiha ta gare ku duk ku tuba ku bar zigani. Shak karibu ka minni afuwa na yi kalamai masu muni. Na fi jin haushin mutane masu yaɗa a rataye ni. Baba Abdullahi Umar kadimil Islami gani. Rangwame na biɗa gare ka gwamna mai aikin rabbani. Yau fa kogo ya cike tafi da hayaƙi mai muni. Kun sani a cikin gidanmu na zamo zakka a ƙarni. Na yi tone na yi ƙulli gashi yau an warware ni. To anan dai na yi nadama afuwar kukuyo gare ni. Na fito yawo gaba gaɗi gashi yau an ƙundime ni. Allah ya ƙara ma annabi daraja, Allah ya ƙara ma annabi fadila da wasila. Na ku yasu ma, na gode.